So ne farkon lamari a cikin sanayo katari da mani badiya ta gari ta kai ayi alfahari matata mai haƙuri baitukanki nake ta shiri yar uwa ki mun uzuri yau alƙawari muka yau ni da ke mu riƙe wa juna daɗi da wuya zan raye da ke mani ba tawa akwai sanadin yin wanga abin idan har mun rike alkawali sai dai mutuwa ta saka mu rabu mani ba mata ta ki sani ko me kika yi mini babu jabu na yarda da ke ko mai tsanani wuya daɗi zan rayu da ke ma ki rage haka yar baba domin nema mu da ke yi amma arziki ko na Allah ne duk wanda ya so sai ya baiwa alƙawari muka yau ni da ke mu rike wa juna daɗi da wuya zan rayu da ke wani ba tawa a gare ki akwai hankali yar manuni ta nuna kauna ta fito fili in ki biyo ni mu tattauna dole ne na yi maki yabo mani ba da mun ba kya barna rabi